Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri namu. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo maku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan bukata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani akan sirri da kuma amfanin man zaitun ga ma'aurata. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin mun samun shirye-shiryenmu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna bukatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau ma mun zo da sirri da kuma amfanin mai zaitun a jikin ɗan adam. Man zaitun, olive oil, olirupia, wani irin nau'in mai ne wanda ake samarwa daga 'ya'yan itatuwan zaitun, olive tree. Ana amfani da shi wajen girke, gyaran fata, maganin haɗa sabulu da kuma man fitila. Man zaitun ana amfani da shi ƙasashen duniya da dama, musamman ma ƙasar Spain, France, Italy, Greek, Syria, Lebanon, Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco da sauransu. To amma ƙasashen da suka fi yawan amfani da shi su ne Portugal, Spain, Italy da Greece. Daga shekara ta 2000 zuwa ta 2009, ƙasashe uku da suka fi yawan samar da shi su ne Spain, Italy da Greece. Ƙasar Syria ita ce ta hudu, sai mai bi mata Tunisia a matsayin ta biyar. Saboda mahimmancin itacuwar zaitun, Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta a cikin Al-kur'ani mai girma, suratul Tin da suratul Nur. Man zaitun na da amfani sosai ga lafiyar ɗan adam. Binciken ilimin kimiyya yana nuna cewa yana da amfani kamar haka. Na ɗaya, yana ƙarfafawa garkuwar jiki domin yaƙi da ƙwayar cutar virus, bacteria da fungus da sauransu. Waɗannan cututtuka suke haddasa matsalolin lafiya da dama kamar irin su ciwon hanta, tetanus da cin ruwa. Na biyu, yana sinadarai masu haɗa kariya daga kamuwa daga ciwon daji, rich in antitoxidant substance. Na uku, kariya daga cututtukan zuciya, yana rage yawan sinadarin cholesterol, reducing high cholesterol, wanda idan yayi yawa a cikin jini yake da illa ga zuciya. Na hudu, yana rage hawan jini, reducing high blood pressure. Na biyar, taimako ga masu ciwon suga, helping diabetic patients. Na shida, kariya daga ciwon jiki, sanyin jiki da na gaɓoɓi Na bakwai, inganta lafiyar zuciya, improving heart function, especially to older people whose hearts are weak due to aging. Musamman ma ga tsofaffi wanda zuciyarsu ta fara rauni wajen aiki saboda tsufa, yana gyara zuciya da kuruciya. Na takwas, kariya daga ciwon daji da ke shafar fata, protection from skin cancer. Na tara, inganta lafiyar ƙashi. Na goma, inganta lafiyar ƙwaƙwalwa wajen koyon wani abu kamar rike karatu musamman ga manya, improving cognitive function da sauransu. Ana iya amfani da man zaitun kamar haka: a sha cikin babban cokali sau 2 a rana, safe da rana, cokali 1 a kowane lokaci. A yi girki da shi a matsayin man girki ko a zuba cikin abinci bayan girki. Man shafawa kamar sauran man da ake amfani a jiki. Grease ga ma'aurata, bugu da ƙari zai kuma ba da kariya daga cututtuka. Ciwon kunne, ɗigo 2 ko 3 na man cikin kunne da sauran wasu hanyoyi na inganta lafiya. Allah ya sa mu dace. Jama'a ku ci gaba da bibiyar mu. Ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida ta ku ce.